wannan shine sako wato roƙo zuwa ga Mr. President of Nigeria. Baba a duba mu yankin mu arewa. Yau fa da roƙo na tace, da roƙo na tashi, hannu na da babban bara yau na tashi. Yau da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi, hannu na da babban bara yau na tashi. Da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi, hannu na da babban bara yau na tashi. Da roƙo na tashi. Assalamu alaikum Baba Buhari da kai yau na tashi. Na so in zo bila hanyar mu ba kyau shine na bar shi. Na san akwai alkunya da ni da kai baba ka ga da bashi. Tun da ka hau kan mulki ban taɓa roƙo ba baba ka ji shi. Yau fa da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Najeriya ni na tashi ta gyaru Allah raba mu da bashi. Baba da roƙo na tashi gare ka ga mu ba ta da tsari. Baba da koko na tashi yanke bai da tsaro ka san shi. Matsalar tsaro ga talauci garuruwan wasu masu yin tashi. Ana kashe su a sace matsalar tsaro baba ta dame mu, ta dame mu. Baba da rago na tashi gare ka baba da rago na tashi. Yau fa da rago na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Yau fa da rago na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Yau fa da roƙo na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi, abba da roƙo na tashi. A duba harkar ilimi ba tsari, ilimi ana ta jidali kasar mu kullum ba ta da tsari. Asu a yajin aiki ɗaliban ƙasa ga su ba su da aiki. Alfarmar gaba ba su shugaban ƙasa ba wani jan aiki. Roƙo nake daga duba petroleum gas abokan aiki. Yan ƙasa suna ta didali tsada karancin abokan aiki. Hanyoyin mu ba su da kyawu ruwa wuta yanzu ba sa aiki. Ci da sha wuya babu aiki talaucin dole yana yin aiki. Ni dai da roƙo na tashi Mr. President kai mana aiki. Kasar kana son aiki talaka na shan wuya gun aiki. Ni dai da roƙo na tashi a duba al'amuran aiki. Baba da roƙo na tashi hannu na da gogon bara yau na tashi. Yau da roƙo na tashi, yau da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Yau fa da roƙo na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Yau fa da roƙo na tashi hannu na da kokon bara yau na tashi. Da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi. Baba da roƙo na tashi a duba harkar tsaro ba tsari. Rashin tsaro a garin mu ta'addanci ya addabi kanmu. Kidnapping ya addabi kanmu. Yan bindiga gas yanke namu. Boko Haram a garin mu tsaro ya gagari yanke namu. Fargaba a yanki namu rashin tsaro ya fi ƙarfi namu. Zubar jini a garin mu yara da manya ƙanne namu. Maza hijira a garin mu mata suna kuka a garin mu. Baba ka duba namu yankin maza mu ji daɗi namu. Da roƙo na tashi, ni da roƙo na tashi. Yau fa da roƙo na tashi gare ka baba ka duba namu. Ni da roƙo na tashi, da roƙo na tashi, da roƙo na tashi. Baba ka duba baba namu, baba namu. Shugaba namu, shugaba namu. Baba a duba namu.